Wasu 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Zurak da ke gundumar Bashar a ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato, inda suka kashe sama da mutum 40 inda suka hada da 'yan sa-kai. Rahotanni na cewa gungun 'yan bindigan ya kai hari ne da yamma ranar Litinin da misalin karfe 5 yayin da mutane suke tsaka da harkokinsu. Al'ummar ƙauyen sun ce ba su iya ba da rahoton harin ba saboda rashin kyakkyawar hanyar sadarwa a yankin. Wani daga cikin mutanen garin ya ce 'yan bindigan sun musu diren mikiya ne akan babura ɗauke da manyan makamai, inda suka yi ta harbin su kan mai uwa da wabi. Bayanai sun nuna cewa 'yan bindigan sun kashe sama da mutum 40, yayin da suka raunata wasu da dama, kuma suka ringa cinna wuta a gidaje. Mutane sun gudu cikin daji da ƙauyen da suke makwabtaka da su domin neman tsira. Kakakin gwamnan jihar Filato, Mr. Gyan Bere, ya tabbatar wa BBC da faruwar lamarin, sai dai bai bayyana yawan mutanen da lamarin ya ritsa da su ba. Hukumomi sun ce an tura jami'an tsaro domin bin sawun 'yan bindiga. Muna fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Maryam Khalid, Dimokuraɗiyya TV.